TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun Assalamu alaikum jama'a. Yau dai mun kawo muku wani ɗan takaitaccen labari. Wannan fim ɗin mai suna bugun zuciya. Abin da yake so ya faru. Ya kamata dai ku kalli na wannan satin mai zuwa. Insha Allahu za ku ga abubuwa masu ban mamaki. Abubuwan da yake so ya faru a wannan fim ɗin mai suna bugun zuciya. Mu dai muna kawo muku labarurruka ne a hankali kala-kala. Idan dai kun ji daɗin wannan ɗauka, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora, za ku inda sauraron shirinmu a hankali in Allah ya yarda. Ba tare da ɓata lokaci ba. Abin da yake so ya faru wannan bugun zuciya. Idan dai kuna sauraron mu a hankali, za mu bayyana muku komai da komai. Abin da yake so ya faru da Sadiq a wannan bugun zuciya, ko kuma da Milal abin da yake so ya faru, ko kuma wata turka-turka da take so ta ɓullo ta wannan satin wadda ta fita kowane sati. Kuna ganin ana so a juya mana tunani a lissafi, tunani ya bambanta wani tunanin a wannan lokacin? A'a, ba haka bane ba. Amma dai in kun duba kun gani a hankali a hankali, na buga jalla, za mu inda sako muku labaran idan dai mun same su. Wannan bugun zuciyan yana so ya nuna muku wasu 'yan abubuwa ne wanda kowa da kowa zai mamakin abin. Za ku ji daɗi a kan abin idan dai kuna waiwayar wannan shirin. A hankali a hankali, insha Allahu na wannan satin dai na gaya muku zai fi na kowane sati kyau, sabida wata kirga-tirga da take so ta faru. Kuna gani wasu sababbin masu bugun zuciyar aka samu.